ka roki Allah abun da kake so amma da sakankancewa. Wata rana Imamu Ahmad ibn Hanbal Allah ya masa rahama yana tafiya zai je wani gari daga cikin garuruka, sai dare ya masa sai ya ratse wani ƙauye zai kwana. Da ya ga masallaci sai ya je bakin masallaci ya samu mai gadin masallaci ya ce zan shiga masallaci in kwana. Sai ya ce a ba za ka shiga ba, ka bar ni in kwana, ni bako ne. Ya ce a ba zai bari ba. Da sai Imamu Ahmad ibn Hanbal ya ce to bari in koma can gefen masallaci in kwana a wurin da na samu. Sai dan shashare ya kwanta. Ya kwanta sai mai gadi ya zo ya kama kafarsa yana jansa kamar yadda ake jan dabba ke jashi ya kai can. Akwai wani bawan Allah shi kuma mai sai da khubz, kai ta iya cewa masa, kana iya cewa gurasa. Sai ya hangi yadda ake jan wannan bako, sai ya zo shi ya ɗauki bakon, ce bari in kai ka gidana. Ya ɗauki Imamu Ahmad bin Hanbal ya ba shi masauki, ya ba shi wurin kwana, ya taimake shi, ya ba shi abinci, ya yi komai. To amma akwai abin da ya ba wa Imamu Ahmad bin Hanbal mamaki cikin sha'anin mutumin. Ko tafiya yake yana astaghfirullah, in ya kawo abinci astaghfirullah, in ya kai loma yana cewa astaghfirullah, duk abin da yake. Da ya gama sai Imamu Ahmad da zai tafi ya masa godiya ya ce amma me yasa naga kullun kana ta istighfari duk abubuwan da kake yi? Yace aini na ga ranan istighfari duk lokacin da nace astaghfirullah to cikin abun da na roƙa sai Allah ya biya min bukata. Yanzu kullun ina istighfari, cikin abun da nake roƙa Allah ya bani a duniya abu ɗaya ne ya rage mun, shine in yi ido biyu da babban malamin musulunci Imamu Ahmad ibn Hanbal. Sai Imamu Ahmad yayi kabbara yace to gashi dalilin istighfarinka Allah ya sa wani ya jawo ni a ƙasa ya fi goni ya kama, ana Imamu Ahmad ibn Hanbal. Sai mutumin ne ya gode ma Allah. Shi malam roki Allah, ka yadda da Allah, Allah zai kawo ma abun har yanda kake. Budurwa kake nema, admission kake nema, aiki kake nema, duk abun da kake nema wallahi ne wurin Allah. Allah nan shine hayyul la yamutu, zai baka. Allah ka bamu duk bukatun da muke nema gare ka ya Allah.